الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبصادك كومي الله ديسا كبام دامر تيغا ودى كراتومو أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنغوى غوان كاتري جمغرام من أقول الله تعالى أبن دزام فتي الله سا البركة أتكيش إذن بكمان تابا A yau muna 12 da watan Ramadan. Shekara ta 439 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 27 da watan 5 Shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa Suratu Taha. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 7 za mu tashi aya ta 8 ba mamaki mu komo da kan aya ta 7 dan karatun yana da alaka mi Allah ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله تعالى يتي وإن تجهر بالقول كسني كيم فتا كودا ذاك بيّن مغنى كيري كيري كهدو تجهر فإنه شيء الله يعلم سر وأخفى ياسان أبند كبوي أتكين زيتيك وندكين ياسان أبند يكين سرّا kuma ya san abin da yake akhafa wanda yake cikin zuciyarka akhafa shine maganar zuci mun yi bayani shi magana iri uku ce aljaharu wasirru walkhafi aljaharu bayyanawa asirru shine asirtawa amma ana ji kamar yadda aka yi bayani karatun sallah a asirce sai ka dinga fadi sai harshenka yayi magana akhafa kuma maganar zuci ce to idan ka boye magana ko ka bude ta kana ko ka kai ta a asirce kana tsammanin Allah bai sani ba ko to abinda zuciyar ka ma ta kirkiro magana zuciyarka mun ka fade ta ma Allah ya sani shi ake so ka gane kai kenan na tsakane kake na sirri ko to shi ya san aka fama saboda Allah subhanahu wataala Allahu la ilaha illa hu shine Allah wanda babu macancancin amma ibada da gaskiya sai shi idan an ce la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah shi tace fassarar la ilaha illallah kan mutum ya ce la ilaha illallah tana nufin ba sarki sai Allah a'a sarki mai sunan shi larabci sunan shi sultan ko a ce malak to ta aka yi malak la malak illallah ko la sultan illallah ta aka yi la ilaha abinda ake nufi da ilah abun bauta to fassarar shi la ilaha babu abun bauta akan cancanta domin da yawa suna da wani abun bautar su wanda suke ganin abun bauta ne a wurin su mun sha bayani iri kala-kala masu bauta ma gumakai masu bauta ma rana masu bauta ma aljannu masu bauta ma a wata shekara can da in ka duba kasashen indiya ai shanu suke bauta ma saniya kawai su ita ce allansu saniya sai ta shiga kantinka ta shiga komi ta ci abinda take so in ta zauna kan hanya sai dai ku goce suna ga allolinsu ne sai dai ku goce bata bada hanya eh mana da akai ka yanzu muna kai shanu ai in ka kama kai in ka kuma kashe ka za su ya ce kayan ka musu Allah guda la haula wala quwwata illa billah wallahi musulunci ni'ima ne ni'ima ce wanda take ita ce to kaga dukkan wannan su a gurinsu abun bauta ne amma shin ya cancanta a mai bauta bai cancanta ba babu abun bauta al bil haqqi da gaskiya akan cancanta
illa Allah sai dai Allahu Allah. Ita ce fasarar la ilaha illallah. Domin in kace abin bauta kawai ka huce baka ce ba bil haqqi da gaskiya akan cancanta. Wasu sai su ga suna da abin bautar su kenan su abin bauta ne a wurin su. Shi ko la ilaha illallah babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba a batil ne a karkare ne ba akan gaskiya bane ba. Lahul asma'ul husna Allah subhanahu wa ta'ala iya da sunaye sarkakaku da sunayen shi da sifofin shi yana daga cikin al-iman ka san imani guda uku akwai tauhid guda uku tauhidur rububiyya tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifa sai ka yarda da tauhidul uluhiyya babu komi Allah yayi shi tauhidur rububiyya ai uluhiyya amma Allah bauta rububiyya Allah shine rabbun kowa shi yayi komi to kana tauhid na asma'u sifat sifofin shi da sifo da sunayen shi duk abin da ya hadi ka fadi hakanan ba tare da kamantawa ba ba tare da kishiya ba ba tare da misali ba la didda wala nidda wala tashbiha wala tamsila haka kawai zaka yi imani da shi duk abin da Allah yace yana da a cikin sifofin shi ka tabbatar mishi yana da i Allah kana da yaya yake wannan ba tambaye ka ba Allah yace yana da kaza i Allah kana da kaza Allah yace yana da waja i Allah kana da waja fuska munyar shikenan na'am battaiwa ka gama irin taka da irin ta Allah kuma kwakwallo ka katta kuskura ta sawara wata kama da irin huskarka yanzu misali dan kankanan wani yazo yace maka kuje shi huskar shi kamar huskar kare bai zake ka ba zaka ji haushi za ku yi fada da shi ko to ku duka ai abun halitta ne to kai kenan an maida ka kamar dabba kai kuma kake so ka sa a kokon lokacin da kake kamar sibbal huskal mahluk ka gani al-ittifaq fil ism la yadullu ala ittifaq fil ma'na idan abu guda suka yi suna daya wannan abun bai yi cewa kamar su daya shi yasa fa ruwanka da kamal ya ce a sunan ne kawai wani abu ne nashi yace sunan shi waja wani abu ne nashi yace sunan shi kadam diddigi wani abu ne nashi yace yana da hannu bal ya dahu mabsutaka hannu bi ma gare wakilta ya dai yamin annabi yace dukkan hannuwan Allah guda biyu dama ne na'am to kar kai zaton irin naka ne wannan a wani abu ne nashi yace sunan shi yadda shikenan ka gama kuma dole ka yi imani da yadkin da ya fadi na'am la didda wala nidda wala tashbiha wala tamthila kada kokollo ka ta kuskura ta shabaha ma kace ka dauki wani misali da irin naka na mahluk kai abun halitta ne shi kuma halici ne yawa za a ce mota in an ce mota yanzu duka motoci karhin su daya irin su daya amma duka sunan su mota ko yanzu ka dauki katkat ko ka dauki wata hailanda na'am kuma ka zo ka dauki wata deshego ko akoriwa duka ba sunan su ba mota kudin su daya kima su daya komun su ba daya ba amma duka mota mota ce ko to shine ittifaq fil ism inda abu bi suka yi suna daya bai ya cewa wannan abun kamar su daya sai ka dauki wannan ka'ida ta kwana zakai rada tauhidul asma wa sifat cewa duk abin da Allah yace iya da Allah kana da munjarka daya ba zan ka kwatanta shi ba da wani na dan adam ko na wani ba zan ka misalta shi ba zan ka kawo tashbih din shi ba ko kullu ka katta kuskura ta sawara maka wani abu kawai wani abu ne a zatin shi shi Allah yace sunan shi kaza kai kuma ka san wannan sunan wani yadda kuna da can me kaza to ba iri ɗaya bane kuma ba daidai bane da naka Allah ya wuri yake ce mu walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Allah yana da sunaye tsarkaka kun gunta shi roƙe shi da su ka sanin ku ta kiran shi kuna roƙon shi da su sai ya baku sai Allah ya ce wahal wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran fa qala li ahlihim qutu inni anastu naran inni
yace na'am wa hal ataka hadithun Musa daga nan zamu shiga wani sabon labari labari zai sake dawo mu na annabi Musa can baya mun ganshi a cikin surar ta huce ko sai a cikin surar Maryam amma sai muka ga daidai bulaguran shi da shi dawa da annabi Hidir neman ilimi wannan kuma zamu ga wani abu daidai hallau kisin a cikin labarin annabi Musa Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa shin labarin Musa ya zo maka karanta musu labarin Musa wani guri idra'a naran lokacin da ya tsinkaye wuta za a dauko wannan labarin daga nan mun yi bayani kun san Musa a gidan Fir'auna ya girma mun yi bayani lokacin da ya girma ya buge dan tuwon Fir'auna bayani ya zo duka a Qur'ani iya da tsawo da yawa Fir'auna ya sa a nemo shi a kashe shi wani ya zo ya ba shi labari ya huta daga garin iya ta'adda Allah ya shirye da shi Allah ya kai shi Madina Madina ya samu ya iske wasu ƴan mata guda biyu gindin rijiya busu bar ruwa har ya musu bar ruwa har ɗiyan wani tsoho har ya zo gidan shi ya ce mishi iya so ya aura mai ɗiya ɗaya daga cikin ɗiyan shi akan saraki shekara takwas na aiki amma ya ce in ka cika gomai to kai ka ga dama in ka cika gomai kai ka ga dama salaf sun ce gomai yayi bayan ya yi shekara goma an arma mai matan shi amarya ya fito daga Madina zai tafi Misra akan hanyar yana tahiya dare yayi da dare yayi kuma ga dari muku kuma ya bace da shi da matan shi da ahlin shi cikin dare ga dari sun shiga cikin wani irin hali na tausayawa kwarai cikin daji jeji sai tsinkaye wani haske kyal daga nesa da ya tsinkaye wannan hasken sai idra'a naran fa qala li ahlihi inkuthu inni anastu nara sai ya ce ma ahlikin nashi matar tashi ya ce zauna a nan na tsinkaye wuta haske ga can gurin wuta ci zan je gurin wutar wannan la'alli atikum minha biqabasin la'alla zan je in kawo muku wani abu daga cikin wutai ko bakin wuta ko in dauko wuta kadan au ajidu alan nari huda ko kuma a gurin wutai in na samu mutanen su wane ne a gurin su shiryar da ni ina hanyar take dan mu samu hanya mu shiryo ko kuma in dauko muku wata aya tace la'allakum tastalun Naam. Zan zo muku da bakin wuta don ku ji wuta. Kenan za ku dan ji dumi kadan ku dan gasu saboda cikin dari ne. Sun sha wahala. Sai ya zamnar da iyalin shi a cikin daji. Sai ya kama hanya ne ya nufi wajen wutar wannan da ya tsinkaya. An gane da kyau ko? La'alli atikum minha biqabasin. La'alla zan zo muku da qabas. Shine bakin wuta ko wani abu daga cikin wutai. Au ajidu alan nari huda ko akan wutan nan in nazo in samu wanda zai shiryar da ni ina ce hanyar da zai dawo Misra zai dawo gida sai Allah ya ce falamma atanudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla anna alayka innaka bilwadi almuqaddasi huwa Allah ya ce falamma ataha lokacin da ya zo ma wutar wannan nudiya ya Musa sai aka yi kiran shi ya Musa kaga iya tahiya da ya zo daidai gurin dutsen kawai sai aka yi kiran shi ya ji murya ya Musa aka yi kiran shi kuma a can wuta ya ce an buri kaman filinari wal mahaula ko wanda yake kewayen duka albarkantu da sauransu da aka yi kiran shi ya Musa
sai Allah ya ce inni ana rabbuka, ni ne ubangijinka, lalle ni ne ubangijinka. Allah ya kiran shi, shi ne Musa kalimullah, Musa wanda ya ji magana Allah ba tare da mai tarjama ba, ba tare da aike ba na Jibrilu. Ai duk annabawa Allah yake aiko Jibrilu yazo ya kai su zo su wadi musu, ko yazo ya gaya musu abinda Allah ya ce. To shi Musa magana Allah ya mishi kiri-kiri ba tare da wani shamaki ba, amma ganin shi ne bai yi ba, bai ga ba Allah. Saboda can wata aya ai ta yi da ya yi da mai magana ta yi rabe ne urid an amina ne aya take arini an anzuru ilayk, ya Allah ina so in ganka, sai ya ce lan tarani, ba zaka ganni ba, ba zaka iya gani na ba. Allah ya ce ba zai iya ganin shi ba, walakin nunzur ila aljabali fa in istaqarra makana fa sawfa tarani, amma kalli wancan dutsin in ya tabbata a gurin shi to sawfa, a gaba ka gani. Bayan zuwa falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, ubangiji subhanahu wata'ala ya dosa na hasken shi zuwa ga dutsin, daga share can kuma Musa ya kalla, sai dutsin ya watse, Musa ya tashi ya wadi ya suma. Aka tada shi yace subhanaka Allah, sakakaka Allah, yace ni ne farkon mai imani gare ka. Na'am. Eh, yo kirkir ya gani, ya ga yaqini ba? Na'am. Ya ga yaqini. To kaga anan ya mai magana, Musa ya ji dadin magana Allah, magana ce Allah ya mishi anan duniya. In ka duba tafsirai zaka ji abubuwa da yawa wanda aka ce daga baya in ya ji maganar mutane kamar bayya su haka, yanda ya ji dadi magana Allah subhanahu wataala. Aka ce fa khala'ana alayk, ka cire takalman nan naka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, kai kana cikin kwari tsarkakekke, kwari na tuwa, wadil tuwa sunan gurin ne. Ya cire takalman shi, malumai suka ce saboda iya guri tsarkakekke shine wadil muqaddas, kwari mai tsarki. Wasu malumai tafsir suka ce a'a, takalman nashi na fatar jakki ne, jakkin kuma musai da shi ne takalmi, ana takalmi da shi, ana amfani da shi gurin fata ta musai, ana amfani da ita gurin aiki haka kamar takalmi, amma ba amfani da shi gurin ibada. To duka dai wannan zance ne abubuwan da Allah ya ce kawai fa la'ana alayk, cire takalminka. Anan akwai mas'ala da yawa, kasu ga cewa Allah ya ce ma annabi Musa ya cire takalmin shi, to wannan shar'u man qabla na ne, shari'a wanda suke tun gabanin mu ci, ba shari'an mu bace. Shari'a wanda take tun gabanin mu ba shari'a mu bace, sai annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mu da ita. In annabi ya tabbatar mu da mu cire takalma, sai mu cire. In bai tabbatar mu ba, to wannan labari ne ake ba mu na da abinda aka yi kamun zuwa annabin Muhammadu, ba shari'a mu bace. Saboda Allah ya ce wa kullun ja'alna minhum shari'atan wa manhaja, kowanne mun sa musu shari'a da manhaji na rayuwarsu daban kowace al'umma. Ina an ce cire takalmin shi, akwai ruwaya da dama ta malumai akan wannan. Wasu sun ce kawai saboda innaka bil wadil muqaddas tuwa, kana cikin kwari mai tsarki na tuwa, kwarin tuwa. Wa ana akhtartuka, na'am. Wa ana akhtartuka fastami' lima yuha, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa صلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتؤتى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. الله سبحانه وتعالى يقول وأنا أخترتك نينا زائك. Allah ya zaba annabi Musa akan ya ji maganar shi, Musa kalimullah wanda ya ji maganar Allah. Fastami lima yuha, saboda haka ka saurara da kyau abubuwan da ake ma wahayi, ka saurara da kyau. Sai Musa annabi Musa ya nutsu ya saurara. Lalle ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu macancancin amma ibada da gaskiya sai ni. Fa abuduni, ka bauta mini. Wa aqimis salata li dhikri,
ka tsaye da sallah da ambatona kaga dokoki ne ake aka fara ba annabi Musa kamun bauta babu wanda zaka ma bauta in ba ni ba Allah ya ce domin duk abin da aka ma bauta wanda ba Allah ba an yi kakkare an yi asara duk wanda ya ma wani Allah bauta yayi kakkare yayi asara zai shiga cikin muguwar rayuwa a duniya kuma ya samu muguwar rayuwa a cikin lahira wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka duk wanda ya bishirce ma ambaton Allah inji Allah ya ce ambatona za mu sa mai kuntattar rayuwa wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma mutada shiranal qiyama iya makaftakal ganin al'amar qala rabbi lima hashatani a'ma dam ya Allah zai ce Allah dan mi ka tada ni a'ma makaru wa qad kuntu basira ada na zamanto ina gani qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha Allah zai ce mi haka muka ba ka ayoyin mu suka zo ma kai ma kamanta kai abinda kaga dama wa kadhalika al-yawma tunsa haka ma yau za a ce ba ka cikin wuta amanta da kai to ka gani kenan duk wanda ya bauta ma wani Allah to yayi asara wa ana ikhtartuka fastami lima innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri ka tsaye da sallah da ambatona malaman tafsir suka ce ka tsaye da sallah ga ambatona kinnan ai yawan ambatan Allah a cikin sallah tunda sallah gaba ɗaya ambatan Allah ce komawa ce ga Allah subhanahu wataala yawan ambatan shi ne kuma ka kaskantar da kanka a cikin sallah ambatan Allah ne ka kwadi kai sujada tazallulan kana mai kaskantar da kai zuwa ga Allah tunawar shi ce subhanahu wataala fasara ta farko kenan su malamai suka ce a al-dhikri ana nihin kodi washe ka tuna kamar misali mutum yana barci da sahibi tashi ba sai da wajen karfe 9 tashi ya tashi daga barci to da ya a lokacin ya tuna ya tashi ko to mazamin zai tashi ya je sallah ya raka'a al-fajr a sallah asuba annabi ya ce shi lokacin shi ne a wannan lokacin lokacin shi ne ba ramuwa bace lokacin shi ne ba ramuwa bace ba saboda sallah tana da lokuta guda biyu guda uku a cikin fitu na farko lokaci muftari zaɓaɓɓe wanda Allah yake so an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam me Allah yake so yace as-salatu ala waqtiha sallah a cikin lokacinta na farko shi Allah yake so wannan aiki na biyu tana da lokaci daruri kuma akwai lokacin nasi wanda ya mance da lokacin na'im da mai barci shine wannan da dhikri da ambatona ko da yaushe lokacin yayi mancewa ce kai ba kai ba sallah to kashi maza kai sannan kuma sai ka bi ka'idar fiqhu anan in sallah ce ka mance misali sallah azhar da yaushe ne ka tuna ta sai kai la'asar bayan kai la'asar kai magriba ka tuna ba kai ba azhar malumin fiqhu suka ce zakka lissafa in ba ta huce ba sallah biyar sai ka yi ta ka sake la'asar din ka sake magriba in kuma ta huce wannan ita ɗaya zaka yi wannan saboda mancewa ce kai sai ka yi ta ita kadai kuma ka yi ta istighfari ka koma ga Allah a fiqhu duk an tsara wannan abu to shine wannan lidhikiri din inna sa'ata ka sani lalle tashin kiyama atiyatun zawwa take tabbas tashin kiyama zawwa zan ta yi akadu uku fiha na kusa in boye ma kaina ita ma na boye ta a kaina ban gaya ma ba kowa na kusa wannan na boye ta ne la ya'lamuha illa Allah babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wataala yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha ko fima anta min dhikraha suna tambayeka la asaa mi yaushe ne tashin kiyama to ambatan mi kai tattali nata mi ka shirya mata kana so ta zo ko to mi ka shirya mata farkon a cikin mafatihul ghaib farkon abinda aka wadi tashin kiyama ne babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala a karatu suratul luqman yace inna Allaha indahu ilmus sa'a Allah shi yake da ilimin tashin kiyama yaushe zai zo babu wanda ya sani mu dai kawai annabi ya gaya mu alamomi kanana da alamomi manya alamomi kanana gaba ɗaya duk mun gan su duk sun zo saura alamomin manya guda goma alamati sa'atul kubra manya alamomi na tashin kiyama guda goma duk lokacin da ɗaya ya zo
sauran za su zo ala tatra inji annabi za su zo successive mun ba tare da lokaci mai tsawo ba tsakanin wannan da wannan a wannan daga ya bayyana to ba a dadewa wannan zai bayyana ba a dadewa wannan zai bayyana su goma ne inda aka yi khilaf jiya daga cikin malamai suna ga wanne ne farkon bayyana yawa daga cikin malamai sun ce tulu ash-shams min maghribiha hudawar rana daga yamma shine farko a kaul wasu malamai haka suka faɗi kana sahiya sahiya tana idan ka juya kaga rana maimakon ta huto daga nan kullun tana zuwa tana sujada ga gurin ubangijinta har ranar da za a ce koma daga inda kika huto sai ta kullo daga nan to kaka koma wace za ta yi daga ran nan ko tuba kai ba amsar tubanka din yana cikin sharadin amsar tuba ka tuba kamun rana ta huto daga yamma ko tuba kai a ranar kowa tuba allike ta amma a yanzu kowa tuba a buka take duk zunubin da zaka yi duk bala'in da zaka yi ka tuba Allah zai yafe ma na'am subhanallah abu da kowa take har sai rana ta huto daga yamma allike ta na'am jiyawa shedan yake aiki da mutane akan irin wannan gurin zunubi asalin shi abin da yake zai zo ya saka zunubi in kai ka tuba sai zo ya sake saka in ka tuba sai zo ya sake saka sai ce ma in ka tuba ma sake wa zaka sai ka koza shikenan sai ka fasu tuba shikenan sai ka zama mudubin shikenan ka huce ya kada ka eh wani ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah inni adnu ya ce ya rasulullah zunubi nake annabi ya ce mai thumma ka tuba ya ce thumma adnu kuma in tuba halayen jin sake wannan dai zunubi annabi ya ce thumma tub kuma ka sake tuban wannan abinda ake so ko da yaushe kai tawbatan nasuha tuba wanda yake zuciyarka ta yarda zuciyarka ta karaya kai niyya ba za ka ƙara koma ba wannan zunubi ya ce thumma adnu kuma in sake wannan dai zunubi annabi ya ce har lauka sake wannan dai tuban ku duba tarbiya irin ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam wai shi wanda ake tambaya bai kosa ba sai shi mai tambaya ya kosa sai ce ila mata ya rasulullah hal yaushe zan tsaya ina yin abu daya subhanallah sai annabi ya ce mai sai ka durmuza hancin shedan a kasa ko kowace kuke yi da shi ya kada ka kada shi ya kada ka kada shi kai ta kada shi kaka kuskura ka sa a cikin kanka baka tuba tuban annabi ya ce walai yamillallah hatta tamillu Allah baya kosawa akan amsar tubanka sai in kai ka kosa da tuban saboda kashe dan ya kuskure sama a cikin ranka cewa wai in nayi ma komawa zan yi bari in fasa tuban a daga nan ne ya kada ka ko tsono zaka yi tuban yi da wannan kai dai aniyar ka baka ƙara koma kuma ya jama'a babban abu in ka tashi zuwa ga Allah subhanahu wataala in irin wannan zunuban suka same ka kai tuba ka koma babban abin da zaka yi shakawa ilallah in ka tashi da dare kai sallah daga kai sai ubangijinka ko a cikin sujada ka ce ya rab inni ashtaki ilayka nafsul amara ya rab ina kai kukan karan zuciyata wanda take umurni na da mugun aiki babu wanda zai shakawa gurin ubangiji sai Allah ya biya mai bukatai eh kad sami Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah malamai sai bayani diwa akan shakawa ka kai kukan karan abun gurin Allah ashtaki ilayka ya rab da'afu quwwati wa hawani ala an-nas annabi ya ce Allah ina kai kukan karan karamin karhi na da walakantar da mutane da suka yi mini ila man takiluni ya Allah zuwa wa ka bar ni a lokacin mala'ika ya sauko ce me kake so a musu a kashe su gaba daya a musu kaza Allah ya turo ni Allahu akbar yace a ina roko an yakhruj Allah min aslabihim man ya'bud Allah ya hudo daga tsatsan su wanda zasu mai bota haka kuma akai in ka duba manyan sahaban diyawa daga cikin su uwayen su sune kasurguman mujurman Allah ya fito daga cikin su wanda yake bauta mai haka ne al'amarin Allah subhanahu wataala in me ya dame ka ka kai shakawa gurin Allah tashtaki ila Allah
sai Allah ya isar ma da wannan. To idan zuciya ka ta kasance ko da yaushe in kai sai ka koma, in kai sai ka koma, roƙon Allah za ka yi ka kai ƙaran zuciya ka zuwa ga Allah. In ka kai ƙaranta, Allah zai tabbatar da shi ta daita. Haka ake yi ya jama'a. Kuma kar kuskura ka ƙosa da tuba, kuma kar kuskura ka ga babban zunubi cewa Allah ba zai gafarta ma ba shi har sai ranar da rana ta fito daga yamma ranar ne aka leke kowace ba. So da yawa na kan kawo wannan misalin hadisin tsohon nan da ya zo ya ce ma annabi shi ba abin da bai ba na zunubi a rayuwar shi. Domin misali ne wanda yake shi ne a cikin irin wannan gaba. Ya zo ya ce tsoho ne ya tsoho tsohon Balarabe. Gashin shi da nan ya yi tamoji wuyan shi har sai ya daga yake ɗarmewa idanunsu. Ya ce ya Rasulullah ba abin da ban yi ba na zunubin duk wanda ka zana. Annabi ya ce mai atashahadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Ka shaida babu macancancin amma ibada da gaskiya kuma ni ma'aikin Allah ne. Annabi ya ce sai tsoho ya ce amma ana ni dai ashahadu Allah ilaha illallah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Ya ce na shaida babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah, kuma na shaida lalle kai Muhammad ma'aikin Allah ne. Kun san me annabi ya ce mai? Yubaddilullahu sayyi'atikal hasanat. Allah zai canza mugun aikin da kai ya koma lada. Wa kudubu al'ajabu. Banna ce wayayi kuma wai ta koma lada saboda dalilin wannan tuban da shaida da musuluncin shi. Duk annan zai ta koma lada saboda yayi tuba taubatan nasuha. Taubatan wanda ba zai koma ba kan wannan abun. Yayi kuka saboda tunan zunubin da ya yi, ya koma ya sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoho ya ce wa gadarati wa fajarati, annabi duk ƙetare iyakar da na yi, duk fajircin da na yi. Annabi ya ce wa gadaratika wa fajaratika, duka za su koma lada. Iya juya baya ya ta yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aka sauko aya illal ladina amanu wa amilu salihat fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat. Aya dan tagariya ta sauko sai wanda suka yi imani suka yi aiki managarci, Allah ya ce sune zai canza mugun aikin wancan ya maida shi hasanat lada. Kun san Allah yana son mu ya jama'a. Allah subhanahu wataala yana son mugun aiki da sababin tuba da kai da ka koma gare shi a maida shi lada. Allah yana son mu. Allah so yake mu kusanto mu tuba mu koma gare shi mu tabbata zuciyar mu ta yarda da babu wanda ya sai mu komi sai shi Allah subhanahu wataala. Ku duk wannan wanda yake daji shi wa hal magana ya wadi ta kahurci ba, har magana ya wadi ta kahurci wanda ya kai shi suka bace a daji ko saboda tuban da ya yi da jin daɗi da ya koma ga Allah. Annabi ya ce wani ne a daji taraƙumin shi ya labto kayan shi abincin shi da komi da komi, iya tahiya ya tsaya gindin wani icce ya huta sai raƙumin ya tage shi cikin sahara babu komi magana ta ƙare mutuwa ce kawai. Ya daga da ya walka babu komi raƙumin ya tai cikin sahara ina za a yi a ƙafa wani ruwa wani abinci duk wani guzurin shi a bisa raƙumin, raƙumin ya taye shi shi kenan sai ya zamna gindin ita iya tsimin mutuwa shi kenan mutuwa ce. In wannan barci halayen iya ɗauke shi iya walkawa sai ga raƙumin ya dawo Allah ya maido mai shi da ya zaɓura da ya yi sujada ta yi Allahumma anta abdi wa ana rabbu. Ni shiddatul farh saboda tsananin farin ciki ka san me yace ta ya Allah kai ne bawana ni ne ubangijin saboda tsananin farin ciki. Ku ga wannan magana in aka kawo da yaya shi yana nihin ya Allah kai ubangiji na ne ni bawan ka ne yayi kuskure. To Allah so yake mu tuba ya jama'a, mu tuba kal mu tsaya mu koma gare shi, kuma kal mu kuskura mu kosa da tuba. Ummi aka yi ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wataala. Shaidan idan ya zo ya zayyana ma wannan, akwai wani mataki kuma na biyu na shaidan. Zai zo ya zayyana maka
takawa tuba sai ka tuba ya sai shine wani ke raya ma sai ka tuba in sa ma duk abu na wanda bai da kyau iya ci ma bai da kyau iya raya ma a zuciyarka kai iltizam sai an ja lokaci sai ya zo ya shawwasha kai ya rikita kai sai ka fada kan wannan zinubin ka komo kai in ka komo kai kuma sai ya ce maka to ai duk imanin ma da kai hallon fadawa kai kenan sai kokun lokaci dauka duk iya irin imanin da kai kai komawa za kai sai ka fasa tuba ashe zai na ma tuban da yayi da fari hutta ce ya ma eh gada zareci to kai abinda zaka rike a hannunka in so dubu zai sa ka kai zunubin ka tuba so dubu da dubu da daya ka kada shi kaga kuskure ka sa cewa bazan tuba ba saboda koma zan yi ka tuba kuma kai tarokon Allah ya hana ka zunubin wannan an fahimta ko Allah subhanahu wataala ya koye tashin kiyama babu wanda ya santa litujza kullu nafsin bima tas'a dan a sakauta ma kowace rai abinda ta aikata kowace rai abinda ta aikata sai an sakauta mata sai mi gaba fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha ai wanda bai imani ba da ita la yasuddannaka ana kai ya toshe ka akan ta wannan tashin kiyamai bai ta zayyana ma gurur wa ma ya'iduhum shaytan illa gurura ba komai ba shaytan yake mana tattali yake musu tattali sai dai rudi to kan shaytan ya taushe kaka yarda cewa tashin kiyama ba yanzu bane sai a gaba kaka babu wanda yake yaudara tamkar samari shi sarmayi har kullun ji yake da isa ga mutuwa eh ji yake sai a gaba sai na girma sai na yi kudi sai na yi arme sai na yi diya sai na yi mota sai na yi villa FVVA fam villa voiture argent this is sun zo tukwana sai in tsuwa tukwana in mutu wallahi ba haka nan bane ka isa ka mutu yanzu lokacin ka kawai yayi tafiya zakai kenan gyara kayan ka tun yanzu ya ishe ka babban darasi ka duba a cikin sa'aninka babu wanda ya mutu a garin ku kai a cikin kanninka wanda yake kahisi shekaru babu wanda ya taba mutuwa itinanin wannan kenan in akwai wanda ya taba mutuwa wanda kai kahisi shekara kenan kai ma ka isa mutuwa to kan shedan ya roye yaudare ka wanda bai raba da ima bai raba da tashin kiyama da sauransu kai ya sadde ka akan wannan tashin kiyama zawwa za ta yi wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu yabi san zuciyar shi fatarda ya halaka fatarda ya halaka halakekke ne ya halaka so yake taushe ka kadda ka dinga kawo zancen mutuwa zancen tashin kiyama kawai ka more a rayuwarka a more ka cika ranka ba babbaka ka hole ka more ka ji dadi baka shirya ba kwaram zaka ji ka cikin kabari kwaram magana ta kare kana tsakal more wai zaka ji ka cikin kabari to kaga ya yaudare ka yanda ya kamata ya kai ka ya baroka wata kissa da suka rubuta a cikin tafsir irin wannan kasas ne wanda ma anzalallahu biha min sultan mun yi bayanin su dama yanda muke daukan su ko ka bar su ka bar labari ka karda zance ne kawai ba su da tushe kawai zance ne suka ce wani ladan ne ana ce mishi idi ladan ne sai ya ji haushi da abin da shedan yake yi a duniya ya ji haushi yanda ya kamata sai ya je wurin wani babban malami ya ce ba shi wani abin da zai ga shedan sai ya buge shi sai ya hana ɓannar shedan aka je aka gangama mishi da wani kwamsar kare da wani kwamsar kyanwa da milene aka mai kwalli ya zo ya shaba a idan shi kawai sai ya ga shedan gaya kasuwa sai ya bi shi suka je suka shiga cikin kasuwa ya shiga wajen yan tukwane wannan ya daga nawa ya ture kwatsam ta wani aka kama wada ya huce wajen yan milene ya buge wannan ya bi iya bin shi kawai kai idi sai ya ga abun ma da sandan shi ta ladanci sai ya shiga suka ce he shiga rafkan shedan kawai ana ga ladan yana bugun kasa shi shedan sai shi dai tsaya shi ce me yasa me ka je masallacin ka mun shiga sha'anin ka ne kai banna da yawa yace tsaya ni sauran ka ma shekara kamar 30 ka mutu
kaje ka more shekara 15 shekara 15 kaje ka shiga ka tubo ko na'am yace haka ne shikenan idi sai gidan goge aka ji aka dinga nada mai idi yake ba ladan yake ba to kage kissa ce kawai ba ta da tushi a musulunci saboda haka din yanda ka kai shedan sai ya yaudare ka ije ga dama nas Allah salamu wal afiya sai mi Allah yace wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya 'asaya tawassau 'alayha wa ahushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa Allah subhanahu wa ta'ala yace menene a hannun nan naka na dama ya kai Musa Musa annabi Musa Allah ya bashi sanda wannan sandan tashi tana daga cikin mu'jiza ta annabawa kamar yadda muka yi bayani kwanaki da yawa annabawa da Allah ya aiko su da irin aikin mutanen garin kuma sai ya zama mu'jiza ce na annabi ne annabi Musa a zamanin shi tsahi yayi yawa sai mutun ya zama na babban matsahi ake sauraron shi sai Allah ya aiko shi da sanda sai su yi tsahin nasu gaba ɗayan yayi da sandar shi ta daya sai ta zama maciji wanda take ita ce duk ta cinye tsahi kuma ta koma sanda shi kanshi Musa bai san ba abinda sandar take iya yi wanda Allah subhanahu wataala ya hore ta akan wannan sai da Allah ya mai magana wannan yake gaya mai to Allah ya tambaye shi menene a hannunka na dama yaminika damarka ya Musa ya kai Musa kala ku duba tambayar da aka mai menene kawai a damarka aka ce ko magana ɗaya ce tambaya ɗaya ce aka mai ko to ku duba amsar da ya bada kala sai yace hiya asaya sanda ta ce Allah atawakkau alaiha ina dogaro a gare ta wa ahushu biha ala ganami ina kakkabo ma dabbobi na ciyawa wali fiha ma'arib ukhra ina da aikace da yawa da ita duk wa tambaye shi wannan tambaya ɗaya aka mai menene a hannunka yace sanda ta ce sai fara zana ta kaza wannan hikimar ku duba hatta ga yara in ka tambayi yaro magana ɗaya amsa sai ya baka amsa goma ko ba haka bane in ka tambaye shi magana ɗaya to wannan jin daɗi ne na gamuwa da Allah jin daɗi ne Allah ne yake mai magana menene a damarka sai ya ce sanda ta ce bai tsaya ba daga nan atawakkau alaiha ina dogara ta wa ahushu biha ala ganami ina kakkabo ma dabbobi na ciyawa kan ciyar da take sama ko wani cancano ko wasu miye duka wali fiha ma'arib ukhra ina da aikace da yawa da wannan sandan ya Allah to sai Allah yake so ya nuna mai wani abin da bai sani ba ma wanda Allah ya sa sandan tana yi qala alqiha na qala alqiha ya Musa فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى الله يتمك ألقيها تجفاتا مغني قال ألقيها جيهو نسن دتاكا فألقاها ألقيها يا موسى جفاتا يا موسى fa'alqaha sai jewata fa idha hiya hayyatun tas'a sai ga ta zama hayya maciziya tas'a tana karkarwa tana motsi da kyau to kaga abun tsoro ne shine saboda gari ba wannan sandan tashi tayi wannan daga jewata ta kuma kumurciya maciziya wanda take ita ce Musa sai shi tsoro himana sandan shi kauta kuma maciziya qala khudha wa la takhaf Allah yace kamata ba kakka ji tsoro da ka miƙa hannu kama ta zaka yi ta koma sandan ta kenan ana an ba shi darasi akan sandan shi saboda zai je can za a je a yi gwagwarmaya da su Fir'auna sun tara tsahin su gaba ɗaya zai mai da sandan shi ita ku sanda mu'jiza ce zai ta kashe gaba ɗaya ta cinye abubuwan da suka kasance suna tsahi da shi kamar yadda muka yi bayani cewa kowace al'umma irin zamanin abun Allah yake turo mutum an gane da kyau ko mun ta hudu na annabi Musa idan muka gangaro bayan annabi Musa sai annabi Isa likita take tashi a lokacin shi
sai mutun ya sa ya isa ya gama wancan iccen da wancan iccen ayi magani yake ya isa a saurare shi a duniya a lokacin Allah da ya tashi aiko annabin shi sai ya aiko annabin shi ya bashi mu'jiza wanda suke tsammanin kamar likitance kuma ta fi ƙarfin likita yaya yazo yazo iya ta da matacci likitace ta fi ƙarfin likita iyakatan likita ka ta da matacci ya mutu za a kai shi abin ne Musa yazo ya adda a ce ya tashi aya Isa yazo ya adda a ce ya tashi yazo wanda ba a yi wa ba da ido daga yazo mai adda ya imani sai ya samu ido kuturu bi albaras daga yazo ya mai adda sai ya warke kaga karshen likita aka kawo da shi shi yasa mafi yawa zaka ga a tarihi duk mafi yawa kristoci su ne likitoci da sauransu saboda duk a zamaninsu likita take tashi kuma Allah ya aiko annabin shi da mu'jiza iyakatan likita har yake ta da matacci amma ko da shi ake bi izininlah da izinin Allah da izinin Allah da izinin Allah yake yi sai mu zo annabin karshe khatamun nabiyyin wa imamul mursalin muhammadun sallallahu alaihi wa sallam cikamakin annabawa shugaban ma'aika gaba daya shine muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi kuma a zamanin shi me yake tashi bayani magana ikra nahnu ummatu ikra mu al umma ikratu ce kawai karatu da bayani Allah da ya tashi aiko annabin shi sai aiko annabin shi da mu'jizal bai taba karatu gurin kowa ba ummi kuma aka aiko shi ya dinga fadin magana da duk masana larabci suka kasa ka irin ta alqur'ani gagarin misali kenan wanda shi abun mamaki hailau shine ya tahi rayuwar wa'ancan kuma shine har yanzu rayuwar mu daidai da ita har rayuwar ta wanda zo har tashin kiyama wannan qur'ani yayi daidai da su gagarin misali to duka wannan mu'jiza ce wanda Allah subhanahu wataala yake aiko annabawan shi da ita aka ce khudha wa la tahaf ka kama sandan nan kada ka ji tsoro sanuiduha sirataha alula za mu maida ta kamar ta farko me ka hannu kawai sai ta koma sandan ta an gane ko wadumum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghayri su آيَةً أُخْرَى لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى الله يتي وضمم يدك الى جناحك كمتي حنك زوا حمتك جناح سوني حنوا نغور حمتك تخرج بيضاء ذات هيك حدود ذات زمنتو فري قل ترى ترتصصي من غير سوء با تاره ده بارش لاهيا بچي با كوي معجزه aya ce alama ce kaje gurin su ayatul ukhra wata aya ce wata mu'jiza ce daban in yayi haka in yahudu hannun zaga shi kamar walqiya dole sai kun kare kuma ya maida shikenan ya koma aya ce mu'jiza ce dan yaje gurin fir'auna shirya shi ne Allah yake gaya mai ga abin da zai iya yi ga abin da zai iya yi saboda shi kanshi tsoro yake bai sani ba to macijiyar ta zo ba tsoro bai shi kware na'am sai Allah ya ce mi linuriyaka min ayatina al-kubra dan mu gwada maka ayoyin mu alamomin mu mu'jiza wanda suke manya na'am idhhab ila fir'auna innahu tagha daga nan sai Allah ya ce mi idhhab ila fir'auna tahi mission ta tahi shikenan an aike shi idhhab ila fir'auna tahi gurin fir'auna innahu tagha yayi girman kai yayi shishigi Fir'auna yayi shishigi yayi dagawa ya tayi ma da karshe shine Allah gaba daya ma tayi shine Allah Fir'auna ya kashe wannan ya raya wannan yayi kaza iya abin da ya ga dama a doron duniya sai aka aiko mai annabi Musa yaje ya kira shi zuwa ga musulunci to shikenan annabi Musa Allah ya bashi wannan bayani kuma an gaigaya mishi an bashi mu'jiza abubuwan da zai iya yi kuma an ce maza ka tafi gurin Fir'auna yanzu kuma mai Musa zai ce na'am qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli
هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال ربك سهلك يا موسى. الله أكبر. موسى ينزل مغنى bancin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggaya mishi duka wannan an ce ya tafi to shi Musa sai ya so ya istignamul fursa occasion ce wanda take tace ta samu kalya barta sai hodi ma Allah duk abin da yake so a lokacin ya roki Allah qala rabbi shrah li sadri yace ya Allah ka hore min kirji na in iya daukan nauyin wannan aikin domin duk wanda bai yi da horarren kirji abu ɗan kaɗan yake tada mai hankali wanda duk mulki yana buƙatar mutum wanda yake da horarren kirji ko mi za ka yi kowane irin jagoranci idan har wata magana za ta ruɗa ka ta rikita ka kirjinka yana da daye in kana cikin wani ƙunci in aka sama kuma ga abin da ake so ka yi sai ka kasa yin wannan aikin saboda wannan magana wani wanda yake cikin ƙuncin kirji magana ɗaya in ka gaya mai ta baƙin ciki zai wuni da ita a zuciyar shi tana ta komo mai kenan kuma muhimmin kin da ake so a yi zai ga ya kasa yin wannan aiki shi yasa rabbi shrah li sadri Allah ka hore min kirjina in dauki nauyin wannan risalai babu abin da za a gaya mini na bakin ciki in kasa yi da sakon ka Allah an gane ko ya da kyawu mutum ya dinga roƙon Allah ya hore mai kirjin shi dan daukan nauyin komi da komi saboda alqur'ani babban abu ne nauyi ne inna sanulki alayka qawlan thaqila me nauyi ne kenan Allah ya hore ma kirjinka duk maganganun mutane na bacin rai da duk aikace na bacin rai ba zan su hana ka ba kai muhimmin da take gabanka rabbi shrah li sadri yace Allah ka hore min kirjina in dauki nauyin wannan aike naka sai mi kuma abu hudu ne ya tambaya wannan daya kenan ko wa yassirli amri Allah kai sa al'amarin nan nawa ya zama to min da sauki kar in samu kunci da kuntata da awa da yawa akan yi da sakon wannan naka ya Allah bi kenan yace waj'alli wahlul uqdatan min lisani Allah ka hudda uqda wannan darmin da yake a cikin halshena malaman tafsiri suka ce magana shi kamar bulki ne mun yi bayanin cewa irin issoshin da aka sa Bani Isra'il cewa Fir'auna ne ya so ya jarabta shi wani wuri sun ce ya sa dabino da wuta wani wuri an ce dabino da zinariya ya ce shi ne zai kashe shi an ce ba shi ba ne ya je ɗauki dabinon ko zinariya a karkata hannun shi ya ɗauki wutai da ya sa a harshen shi ta ƙona shi yadda tun yana ɗan ƙarami a gidan Fir'auna sai ya yi dariya ya ce ba shi ba ne ba a nan suna nuna haukan Fir'auna ya aka yi ya ɗauko wutai har sai ta ƙona mai halshi mu kuma a tafsiri muna nuna cewa to ya za a yi ɗauki wuta hannun shi bai ƙone ba sai halshen shi ya ƙone ka gani shi yasa duk isoshin yana cikin raddin kissa da aka ma aka yi raddin ta cewa ba ta tabbata ba shi kawai ta ya yi wahalul uku da ta min lisani kuma babu wani hadisi ingantacce guda wanda ya kawo ya tabbatar da wannan zancen wutai da ya ɗauka ya kai halshen shi zance ne kawai ƙasa sun inda da kwai hadisi annabi ya tabbatar da shi shikenan an tabbatar da shi wahalul uqdatan min lisani uqda iyaye daukan abu da yawa zaka ga halshen mutum wani halshen shi mai nauyi ne bai ya iga ya san abun bai ya iya fadi bai ya iyawa wani kuma gaban mutane in kan su ka tsaida shi a gaban mutane bai iya magana ya san abun da yawa zaka ga yayi mutum biyu ɗaya mai ilimi ne amma bai iya tsaya gaban mutane ya musu sharri yahi wanda wani bai da ilimin amma iya tsayawa gaban mutane ya musu sharri mun ga misali iri-iri akan wannan to kenan uquda min lisan yahudda mai uquda daga halshen shi kuma ana akwai wata fa'ida guda ya jama'a ko kowa ya yawaita aiki da asawaki saboda mutahhar ne lilfam yana tsarkake haƙora yana tsarkake bakinka sannan kuma asawaki yana da wata fa'ida wadda
ba wani duk wani abun wanke baki bai yada ba lahi kai brush ka sa da wannan mai sunan shi makilin kai komi da komi amma kakkamanci a to asauki akwai fa'ida a gare shi diyawa dan ka duba tarihin musulunci har akwai lokacin da futuhat da aka yi suka kasa cin wani gari musulmi shaftin nasu ya musu bayani daga baya yace ku duba mun bar sunna babba ta annabi wa yake da asauki a cikin mu duk suka kakkari a itacen suka yi asauki da sahiya tana yi ba kai ba kare tara misali sun bude garin asauki idan kana asauki zai dinga matarkizin ma'lumat kuma zai dinga hana ka tsoron fadi a guri masu tsoron magana a cikin jama'a asauki ka fito ka gani ka fadi ko ba ka fadi ba abinda ka sani fadin shi zaka yi zai hana ka hargaba da sauransu sunna ce kuma Aisha tace an tambayi Aisha me annabi yake farawa da ya shigo gida tace asawai haka ne a mutuwar shi karshen rayuwar shi Aisha tace kanshi yana bisa cinyarta Abdulrahman kana Aisha ya shigo sai annabi yake kallon asawakin da yake hannun shi karshen rayuwar shi wa Aisha tayi ta gano cewa asawakin wannan yake so amma har ya kasa magana ce ya bashi asawaki Aisha ta amshi asawakin daga gurin Abdulrahman ta wanke shi ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rishin lahiya sai kasa tamnawa Aisha ta gudo shi ta sa a bakinta ta tattauna ta tattauna ta tattauna ta maida Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi asawaki shine karshen abin da ya rayuwa shi Aisha take cewa ta gode Allah karshen alƙawalin Annabi a duniya shine miyanta da ya gamu da miyan shi kuma kanshi yana bisa cinyarta a haka ya rasu sallallahu alaihi wasallam ya jama'a kal ai wasa da asawaki sunna ce ta Annabi mai ƙarfi kuma kahuri munafiki iya tsoron mai asawaki daga ya ganka da asawaki ya san waye kai haka ne musulunci ne sunna ce wanda take tace yin asawaki an gane da kyau ko yace mine wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli zan su fahimci magana duk da naje musu da ita ya Allah duk abin da na kai musu na wa'azi za su fahimta sannan kuma ita ce wannan tambaya ta uku ko sai yace waj'al li waziran min ahli Allah ka sanya mini mataimaki waziri wanda zai kama mini kan wannan aiki min ahli daga ahalina kai Haruna akhi Haruna dan uwana shi za a sa ya zama annabi Allah ka sa Haruna shi ma ya zama annabi yana can Tur Sinin iya magana da Allah Haruna yana Misra gurin Fir'auna shi ya mai addu'a ya zama annabi aka ce an amsa ma aka turo Jibril Haruna kai ma annabi ne subhanallah shi ne jama'a malaman suka ce babu wanda ya sai ma dan uwan shi addu'a da Musa ya ma dan uwan shi addu'a ya zama annabi yace Haruna dan uwana Allah shi zaka sa ya zama annabi mutahi da shi gurin Fir'auna kaga wa ashrikuhu fi amri ka sanya shi mu yi musharaka cikin wannan al'amari na idi sako gaba ɗaya me yasa kai nusabbi haka kathira dan mu yawaita yin tasbihi gare ka tsarkake ka mu bi ne ni ɗaya ba kaman mu bi bane ba mu bi ba kaman ni ɗaya bane mu yi ta ma tasbihi wa nadhkuruka kathira mu yawaita ambatanka ya Allah innaka kunta bina basira dan kai kana ganin mu ya Allah kaga Musa bai bar ba occasion sai da wannan tambayar guda hudu kamun da aka ce mai idhab ila fir'auna sai da wannan roƙon guda hudu ko a lokacin Allah ya ce kala sai Allah ya ce kad uti da su'ulaka ya Musa an amsa ma tambayar duka shikenan duka abin da ya tambaya an amsa mai mission ta kare idhab ila fir'aun tahi gurin fir'aun kuma duka abin da ka tambaya an amsa maka yanzu da kai da Haruna ku tafi maza gurin fir'auna Allah ya aiko su su je su ga su yi kiran fir'auna da kalma ta tauhidi nan za mu tsaya a gaba za mu jiya aka kwashi abinda muka yi daidai Allah ba mu lada insha Allah abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ya wanke shi daga cikin zakatun mu
ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sani wannan karatu zuwa sabon shigan mu aljanna Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu mabukata da suka turo neman adda Allah ka biya bukatun su ya rabbal alamin masu neman ilimi masu jarrabawa Allah ka ba su izini Allah ka biya musu bukatun su ya rabbal alamin mana amnu wal aman a cikin kasashen mu ya rabbal alamin ya Allah ka guda mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun tacinta ka guda mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mu ta ko mun dadinta ya Allah ka ji kan mu ka ji kan uwayen mu bi rahmatik ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.